tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Allah Rabbana Allah Subhana Ya Allah thank you. Ya Allah only tabaraka ya Rabbana Ya Allah thank you. hidayat afalina bismillah na bayyana Ya Allah thank you. Ar-Rahman Ar-Rahim sunan ka ilahuna Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. ya Allah zidni basirat fil qalbi kyautar ka dadi ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Mafi Qur'an karim Allah ya gaya mana Ya Allah thank you. Allah na yin salati shine ya gaya mana Ya Allah thank you. mala'ikatu na salati su ma ya gaya mana Ya Allah thank you. sai ya kira mumine Allah ya gaya mana Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. Allahu salli ala sayyidina Muhammadu Allah ka ce biyo ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Halaye familin Muhammadu na gaida ku Ya Allah thank you. ya barka nan Aliyu farko na sa da ku Ya Allah thank you. Makilu da 'ya'yansa kuma na gaida ku Ya Allah thank you. si da abai shine babba shine abu Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. Kayan ku da jikanin ku ku ne shurafa'u Allah ya ba mu ku ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Sahabbai na gaida ku a waƙar maulidi Ya Allah thank you. alamin kunna Abubakar sayyidi Ya Allah thank you. Umar Faruku shi ya mana tanadi Ya Allah thank you. Usman Daliu sarkayan Amadi Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. Qul sahabatu radiyallahu anhu khiyarullah ku ne ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Shahidillah albanna murshidi Ya Allah thank you. Ida of the awashi ne al-murshidi Ya Allah thank you. da Qur'ani yake kira da sunnonin Ahmadi Ya Allah thank you. Collation sun san al-murshidi Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. happy birthday Annabi I love you. Shahidi al-murshidi Shehu Hassan Banna ya samu aseti ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Salamu alaikum na cewa masu bikin maulidi Ya Allah thank you. amsa min yan uwa da kalma mai daɗi Ya Allah thank you. na kammala gaisuwa a manyan sama daɗi Ya Allah thank you. duba na sarahatin sururan wani shaɗi Ya Allah thank you. yau maulidin nabi ta zagayo Annabi I love you. happy birthday
Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you. Kama amamul muhibbu yau maulidi, dan Ahmad na ce ya Allah thank you. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Rabi'ul awwal wata na saukar manzam, Ya Allah thank you. dan shafi litinin ya sauko manzam. Ya Allah thank you. Muna celebrating da saukar manzam. Ya Allah thank you. Congratulations muke wa juna. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annaba I love you. Happy birthday, Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you. Kulwil sisters mun bayyana murna ranmu yana daɗi ya Allah kai. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Student da jadidi mazanmu da matanmu, Ya Allah thank you. soyayyar annabinmu ta ratsa jikinmu. Ya Allah thank you. Maulidin annabinmu ya zo shi da ramu. Ya Allah thank you. Muna yin yawon gari maraba a manzamu. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annaba I love you. Happy birthday, Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you. Lalle Allah gabara ya mana kyautarsa, annabi dai namu ne ya Allah thank you. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Manyan arna a yau ba sa yin murna, Ya Allah thank you. shedan da mataimakansa ba sa yin murna. Ya Allah thank you. Mutane majanu ne ba sa yin murna, Ya Allah thank you. masu rabo ne a yau suke bayyana murna. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annaba I love you. Happy birthday, Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you. Mutane da mala'iku halittu na murna da saukar manzamu ya Allah thank you. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Allah ya gaya mana ga rahama ta zo. Ya Allah thank you. Muhammad ya sauko to rahama ta zo. Ya Allah thank you. Wanda ka zo annabi mun zo mai kwazo. Ya Allah thank you. Dan saukar annabi masoya mai dandazo. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annaba I love you. Happy birthday, Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you. Yayye a halittu Muhammad manzanmu ne, Allah ya ba mu shi ya Allah thank you. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Student of the day, happy maulidi. Annaba I love you. Ya Allah thank you. Manzo mai kyauta Allah ya ba mu shi. Ya Allah thank you. Manzo mai tausayi Allah ya ba mu shi. Ya Allah thank you. Manzo mai yafiya Allah ya ba mu shi. Ya Allah thank you. Manzo mai ahuwa Allah ya ba mu shi. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annaba I love you. Happy birthday, Annaba I love you. happy birthday, Annaba I love you. happy birthday. Annaba I love you.
Masumi na faɗa Muhammadu shine kaɗai Allah ya ba mu shi ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Mai kyawun hali Muhammadu manzanmu ne. Ya Allah thank you. Mai kyawun kira Muhammadu manzanmu ne. Ya Allah thank you. Abun koyin mumine Muhammadu manzanmu ne. Ya Allah thank you. Abun kaunar mumine Muhammadu manzanmu ne. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Mai kyawun sura annabu daɗin gani ya zo a cikinmu ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Annabu shi ɗaya ne ya samu akan hanya Ya Allah thank you. ta kama na addini mai kyan tarbiyya. Ya Allah thank you. Musulunci ya rasulu shi ɗaya ne hanya. Ya Allah thank you. Abun Allah shi ne addinin gaskiya. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. In ma kayo waninsa Allah baya so sai dai na Muhammadu ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Addinin Allah shine musulunci. Ya Allah thank you. Musulunci shine addinin yanci. Ya Allah thank you. Mata da marayu sun samu karamci. Ya Allah thank you. Bayi suka san so da zuwan musulunci. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Addinin musulunci ya haɗa kayan mu muna ƙaunar juna ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Farare da baƙaƙe abun annabu ɗaya ne. Ya Allah thank you. Musulmi ba wariya muna inuwa ɗaya ne. Ya Allah thank you. Sallar mu guda biyar lokacin ma ɗaya ne. Ya Allah thank you. Alƙur'ani yana hannun mu guda ɗaya ne. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Doka da hukunci annabi ya kama na tsari mai daɗi ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Annabi kan yi wa fati komi ya ba mu. Ya Allah thank you. Du tsarin ci gaban mu annabi ya ba mu. Ya Allah thank you. Mu nemi abin duniya kaman ba ƙarshen mu. Ya Allah thank you. Mu nemi abin lahira kaman yanzu a karin mu. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Annabi ya bar mu ne da Qur'ani da sunna da su muka yi rayuwa ya Allah thank you. Student tadbiri happy maulidi annabi I love you ya Allah thank you. Ba wata wayewa sai ta ma'aikin mu. Ya Allah thank you. Babu abun koyi sai dai manzamu. Ya Allah thank you. Jagora adali babu ya manzamu. Ya Allah thank you. Ba wani mai san mu da zai kai manzamu. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday. Annabi I love you. Happy birthday.
Annabi I love you. Manzon Allah a lokacin karɓar ransa an ji yana ummati ya Allah thank you. Student tajididi happy maulidi. Annabi I love you ya Allah thank you. Basu killar su kul ƴaƴan tajadidi. Ya Allah thank you. Resu mai kyan gani sai an tajadidi. Ya Allah thank you. Madan ƴan aljanna kalar ƴan tajadidi. Ya Allah thank you. Uniform mai kyan gani mu ne tajadidi. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday, Annabi I love you. happy birthday, Annabi I love you. happy birthday. Annabi I love you. Mu ne da milikala ashkalale man girin kyautar Allah ne ya Allah kai. Student tajididi happy maulidi. Annabi I love you ya Allah thank you. Komin kaunar da za mu nuna a Rasul, Ya Allah thank you. ba za mu biya shi ba ya so mu Rasul. Ya Allah thank you. Mu dai mu yi marhaba da lale a Rasul. Ya Allah thank you. Yesu labiredin maulid Rasul. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday, Annabi I love you. happy birthday, Annabi I love you. happy birthday. Annabi I love you. Ya Muhammad lana harisun alayya aljanna ta zo ya Allah ta yi. Student tajididi happy maulidi. Annabi I love you ya Allah thank you. Azalas baiti cikin wannan waka. Ya Allah thank you. Na bayyana godiya sako na mika. Ya Allah thank you. Tamma bihamdillahi na kammala waka. Ya Allah thank you. Ni Yahaya Ahmad tela mai saka. Ya Allah thank you. Yau maulidin Nabiyu ta zagayo. Annabi I love you. Happy birthday, Annabi I love you. happy birthday, Annabi I love you. happy birthday. Annabi I love you. Dan Ahmadu ni mai tagwayen baitoci na kammala waƙar ya Allah thank you. Student tajididi happy maulidi. Annabi I love you ya Allah thank you. Student tajdidi happy maulidi. Annabu I love you ya Allah thank you. Student tajididi Happy maulidi Annabi I love you ya ya Allah Allah thank thank you. you.